ni'imar da kake ciki. In kana cikin ni'ima to kai taimako, ni'imar za ta tabbata. Ni'imar za ta tabbata. Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara musu yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna lillahi inda aqwamin ni'aman. Allah ta'ala ya ba da ni'imarsa ga wasu mutane. Inna lillahi inda aqwamin ni'aman. Allah ya ba da ni'imarsa ga wasu mutane. Aqarraha indahum, kuma ya tabbatar da ita a wajensu, ya ba su ni'imar kuma ya tsare musu ita. Ma kanu fi hawa'ijil muslimina, amma da sharadi idan suna amfani da wannan ni'ima wajen taimakon musulmi. Malam ya malluhu, muddin basu kosa ba, to ni'imar za ta yi ta dawwama. Muddin musulmi ba su kosa ba, ni'imar za ta yi ta tabbata. Fa idza malluhum, in suka gaji da mutane, kai ni an dame da roƙo, an dame da zo ka taimaka, ni na gaji. Fa idza malluhum naqala Allahu ila ghairihim, sai Allah ya dauke ta iba wani wanda zai yi. Da yawa ni'imomin da mutane suke ciki ba san cewa Allah ya ba su bane dan su isar da ita ga ƴan uwansu. Shi yasa idan suka ce su ba za su yi ba, sai Allah ce i karbe ta, i mai da ita gurbin da za a yi. Kaga ashe amfani da duk wata damar da Allah ya baka dan taimako